صلى الله عليه وسلم Ka'ab ya ce ya Rasulallah, yana daga cikin cikar tubana ga baki ɗayan dukiyata zan ebe ta in ba da ita sadaka saboda Allah da annabi, sadakatan ilallahi wa rasulihi, zan ba da ita sadaka saboda Allah da annabi. In ji Ka'ab ya faɗi haka. Kun je da sahabbai suke ba, su komai saboda annabi suke yi, sahabban manzan Allah. Yawa inda can ma kaga ya kawo shi, ina zaton a cikin kitabul hibati ne a cikin sahihul bukhari, kaga da shugaba bayan an dawo daga Hunainu da ya tara sahabbai, wato yake tambaye su akan ko za su maiwa da hawa zinawa ko ribatattu ko dukiyoyi, me suka ce? Suka ce ɗayyabna zalika li rasulillahi lahum, mun halatta musu li ajali rasulillahi, ai saboda annabi muka halatta musu, mun ban musu bayan nasu li rasulillahi. Malam Kastalani ya ce ai li ajali rasulillahi, saboda annabi muka yi musu, wanda a lokacin gabaki ɗin musulmi suna nan duk ga kuma annabi a ciki, suka ce sun halatta musu saboda annabi. Kaji aikin sahabbai, yi saboda annabi, to ai shine yi saboda Allah. Yadda bin annabi ya zama bin Allah, yadda ya faɗa a cikin alƙur'ani, man yuɗi'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya ba annabi ya ba Allah. To haka in kai saboda annabi shine haƙiƙan yin saboda Allah. Wannan shine magana annabi malam. Ga hadisin da muke ta karanta min shi a kitabul ilmi a baya, na mutum uku nan da suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Waqid, ɗaya da ya zo gurin ya zauna a da'ira da manzon Allah, manzon Allah ya ce amma ahadun fa'awa ilallahi fa'awahu Allah, tun da ya zo gurin mutu ya taro gurin Allah ne. Shi kuma wanda ya juya da baya, manzon Allah ya ce ya juya wa Allah baya. Shi kuma wanda ya ji kunya ya ki shigowa harkar, manzon Allah ya ce kunyar Allah ya ji, gashi kunyar annabi ya ji. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, abinda za ka yi saboda annabi shine hakikanin yi saboda Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah cewa ya ce wallahu wa rasuluhu a haƙo an yi ruduhu, sai ya haɗa zaminin da Allah da annabi. Gashi manzan Allah bawan Allah ne, amma fa wani irin bawa ne, ba irin kowa ba, kasitaccen bawa ne wanda ubangijinsa ma ban girma yake masa, Allah ma girmama shi yake, wanda duk lamarinsa ubangiji, lamarin Allah ubangiji sai ya sanya shi ya zama shine wakilansa, shine halifan Allah a ban ƙasa, a duk mamlaka ta ubangiji, duk inda Allah yake Allah, to manzo Allah shine halifan Allah a wajen, shine wakilin Allah a wajen. Yasa an ji alkiyama za ga manzo Allah shine da ranar, shi zai dinga kaiwa da kawowa, yana ɗebe mutane na zuba su aljanna, har wutar, har masoyan sama su ma sun samu wannan saboda annabi, su shiga wuta su fito da mutane su kai su aljanna. Haka ya zo cikin hadisin Muslimu da Nisa'i. Na'am, muje. To kaji abin da Ka'ab ya faɗa, qala amsik alayka ba'd malika. To kaga shi Ka'ab nan da yace zai bada dukiyarsa gaba daya, sai aka ce da shi aka dan rike wani abu daga cikin dukiyarka, shi ya fi alheri gare ka. Kaga shi kuma sai da nan Abubakar sai ba a ce riƙe dukiya gaba ɗaya ba, da ya kawo gaba ɗaya sai aka karɓa. Shi kuma nan Ka'ab sai aka ce a kaɗan rage dai wani abin. To ta nan za ka gane wato wani abin akwai fifiko a ciki. Shi sa ya ce illa an yi akuna ma'arufan bisabari. Yawwa in ka kai mukamin ka bayar gaba ɗayan shi kenan.